sautin ganga hayya bani zai ja zuga gida gida yau na mahuta ya hayyake faɗi maganganun ba sai an sakan kiɗi abinda yayi zani faɗa manyan gaba gadi hayya mutangarin dan duma LGA suna faɗi mahuta ka zama gwarzo tilas mu yo faɗi ina kira gun makiya na mahuta addira ya al'umar dan duma yau abba nike gira Mubarak Rabiu SA shine yace na ɗanyo maka baitoci sama yace na wake zaki mai ka da karnuka farin wakili darajar ka tana ta haɓaka ya rike Allah manzo yayi wa salatuka silar hakan ke ta daga shi yake ta haɓaka bai da kai mali ya kai ke shanye saunuka farar zuma ko washa ke samuwar raka makiyan dan majalisa na mugun zani sai kun sha haushi ya zama marka shi ke fare fari taimakon al'umma ya zan farin iri ga ayyukan raya birane bin shi bambari waka na zo dan yi gare ka kala iri iri farin wata kai ne ke haske samaniya ka zama jan gwarzo hai hayya farin jakada ne mun shaide shi dan amana ne honorable yahaya sannu babba dan babba mutan garin dan duma sun je mun faɗe ka sun yarda Farin jakada ne mun shaide shi dan amana ne Honorable Yahaya sannu babba dan babba mutan garin dan dama sun ce sun aminta sun yarda Farin jakada ne mun shaide shi dan amana ne Honorable Yahaya sannu babba dan babba mutan garin dan dama sun ce sun aminta sun yarda na sanya sarkin iko Allah ubangijin kasai Jawwarzo shi ne yake ban ikon baiti na yi su firasai Jawwarzo ya alwadudu mai hikiman da babu mai basai Jawwarzo ubangiji in ya so shugar mu sai ta yo huda hai Farin jakada ne mun shaide shi dan amana ne Honorable Yahaya sannu babba dan babba mutan garin dan dama sun ce sun aminta sun yarda salatu kanin dawa mallam muda ganzilla Jawwarzo kana aminat ma'aiki kun mada
zarce dubu wane ɗari mu je na. Na ce mu je na. To Allah ya ƙara dafa daraja ta ƙara ninka. Na ce ta ƙara ninka don burinsa 'yan ta matasa. 'Yan ta matasa can gefe guda mu ce masa. Kafiyan gasa. Na ce kafiyan gasa. A baya rashin tsaro muke fuskanta shi ne ya dabe mu. Domin tabbata ga duk mai nema wata rana za ya samu. Na ce za ya samu sai ga Allah gwani ya bamu. Wakili na kwarai ya bamu. Mai son ci gaban garinmu. Mai kishin cikin garinmu. Matasa ya raba majari. POS 100 da ƙari. Kowannen su har da jari. Shi kyautarsa babu gori. Dattijai na mu sun yi barka. Awo walla kafi dan marka. Hayya kafi dan marka. Baba mai rumbun kuɗi dan alhadan bana san gane. Da ido na gani babu mai tsaye gungumi. Gyaran wuta masallatai duka yana ta ƙara gyara. Kai na tabbatar da ko za a kasa tilas a zo a ɗona. Mai dogaro ga Allah da ɗago mai na zama wuta biya. Ɗalibai suna yabawa 'yan maulidi suna ta godiya. Allah ya ƙara saka. Hai ta ce mu je na. To zan je ni gwanciya man fati. Haji Nasira mu gaida ka. To Alhaji Sani ka zama gwanki tilas ka zo na gaida ka. Executive Chairman Alhaji Basiru na mu tirka shi. Ku bari mu je mu gaida shi. Mun san shi baya yanka. Hai to har da 'yan amana. Alhaji Abdu gaida kaina. To ga kainuwa a cikin ruwa. Haji Abdullahi Gwanja dan duma na je maka kainuwa. Za mu je uban gayya. Addil mu tallata gayya. Sai Alhaji ya gaida ka. Bashir gida masai gaga. Sai Alhaji Adamu Ladan. Ana gani bani aiki dan Honorable Haruna Goma. Profesa Bala na gaida shi. Da mahuta Shehu turka shi. Hajiya Amina Wumalli dan dumme sai da ke mama. Ko ina Hajiya Maryam dan dumme san na jaruma mama. Barista mu dogare ka. Dan dumme sun bi ayarinka. Har kuntuwa ma suna ta farka. Barista Abubakar dan majalisa rabba ne ya baka. Shi ya baka. To Allah ya taimake ka.